Faisal. Alhaji barka da yamma. Barka dai, kana ina? Alhaji na ɗaya shawar daga cikin kwaji. Ok, da Allah duk inda kake ka bar abin da kake yanzu nan ka zo ina nan gidan. To Alhaji ka nan insha Allah. Ina gidan ka yanzu. To Alhaji. Ni da tunani na ba wanda na ba mu kullun gidan nan. Tun da na sai gidan nan an ba Faisal. Amma bara ya zo mu. Faisal, ina son ka gaya min tsakaninka da Allah. Ka sani kalamanka su ne kaɗai za su warware min zargin da yake cikin aurena. Duba waɗannan kayayyakin waye. Ka kyautata min a rayuwata kuma ya ci kayi min abin da ba zan taɓa manta ba. Ka rufa min asiri a lokacin da nake buƙatar rufin asiri. Saboda haka ya haji, tallahi zan gaya ma tsakanina da Allah. Ba yadda za a yi in bari asirin kai tuni. Zan rufa ma asiri ko da ni nawa asirin zai tuni. Ya haji, wannan ɗan kunnen na ɗayyafa ce. Kwanakin baya da na zo na karɓi kullum gonka. Shigo mana kina ka tura tsoro. Kin je gida ko? Wannan gidan fa. Dan mai gida na ne mana. Ba da kowa a ciki ne? Kun babu kowa ciki wani sace ki wani zai zo ya koyi. Ba tare da ni kike ba ko zan sai da ke ne da Allah mu je mu shiga. Ka gani Me haka da Allah? Kin ga mu shiga da Allah baki da matsala mu je. Ba komai mu je mana. Ni wannan haka. Ya muzu na. Amarya gobe ya cika da gida gida ya yi sosai. insha Allah in Allah ya yarda an zaki zauna wannan ɗaya daga cikin gidajen da gida ne kuma na sara ina da kyakkyawan zaton ni zai ba gidan nan zauna saboda wannan karamin gida ne ma cikin gidajensa. Da nan za mu zauna. Me muke gidan nan? Ai sosai ma. To yanzu muka zauna nan ai manyan mutane ne mu. Banda fuloti da nake da shi na isa da ina a yanzu fa aka fara neman. Kin ga ne masa biyi amma nan gaba muna zauna a ciki zai iya cewa ina na bar mu. Ko ba haka ba. Yauwa. Saboda kai sai ki saki jikinki ki cire mayafin mana kuma kin zauna duka yanzu za ki cire mayafin ki gyara zaman ki. Ta komai haka ma yayi. Kuma za mu tafi. Kunya me kike ji? Ai ka Inda ke ne ka cikin gidan nan. Saki jikin ki zauna. Akwai wani abu ne? to ba zuwa muke mu ga gida ba. Ina za Mun zo mu gida mu kuma mu dan huta ai ko. Daga shigowar mu sai a wannan. Ya naga kina can zai ne musu kanki. Ke kuma matsala ta take wata baki da yadda. Wai ya za a yi mutum baya san kai kudin ka. Bikin nan namu fa gaba ɗaya yanzu wata biyu da rabi ya rage. wani ne kake da sauri. Kai haƙuri mana a Ba dawo sauri. abin da ni fa za ka ci. Ba sauri nake ba. Amma dai tun da ga an zama ɗaya yanzu ai an zama ɗaya. Amma ai to To kina tunanin zai iya cutar da ke? ba haka ba. To tun da kin san mazan cuta sai ki saki jikin ki da inda yake ko ba haka ba. Amma sai ki zo ki rinka wani kama ke kamar ba ta zamani ba wallahi tallahi. Ba da Allah. An ci ki saki jikin wannan. Kai. Wannan zina ka ta saki jikin ki kenan. Ba haka ba. Anya ɗaya ba kina maso nan kuwa. Ina aika sai ina son ka.
ban san kama ya za a yi biyo da Allah ci a yi tumanin gidan mu kawai na ci za mu zo mu ga gida. To ai ko gidan naku da naje ci hukumar ku ne zan kai ki in nuna miki inda za mu zo. To ba ga shi mun zo ba kuma wallahi gidan yayi kyau. To kuma sai ki zo kina wani mun kamkami kina jijjin jikin ki sai ka ce wacce kan to na bari yanzu na abada Allah ni ba na san. To ga ya akwai. Kina ban mamaki wallahi ki saki jikinki. Ki saki jikinki. To yanzu nan ci ga ya akwai ya wuce. Ba ko ba. Ya wuce. Bari mu shi ne. Kin san dan sha kasan sai dan ki. To ni sau ina da shi. Madam, tashi, yamma na bari. Tashi, shi ne da mai gida na fara kira. Tashi kikin tsada da Allah. Da kike nema? An kunni na. Ɗaya ya faɗi. Sannan duba. In ba ki gan shi ba shi da Allah ne ɗan kunne. Kin gaba ɗan kunnen nan da Allah asiri. Muje. Takalmi kina daga waje ko? Ya wato muje ki, ta kawo kaki shi. Ni sauki. Ka iya soyayya dama mai sani. Ka ji dan iska ko? To auren sora wata ɗaya shine ka kasa haƙuri sai da ka kawo 'yar mutane ni kuma nan ka zo ka haɗa min bala'i a aure na. Tashi ka ɓace mana daga nan. Mara mutunci kawai. Je ka zan neme ka. To ya ce. Wani dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri da abin da ya faru. Wallahi Honi a lokacin da na ga abin nan. Ji na yadda ka san in ƙona gidan nan haka nake ji. Wallahi Honi san da nake maka shi zai sa ba zan. Zuciyata ba za ta taɓa amincewa in ganka kana tarayya da wata bani. Dan Allah ka yi haƙuri Honi ka yafe min duk abin da na yi maka. To ai dama ana son da abin da za ka yi ka tabbata ka yi tsakaninka da Allah. Shi yasa ni ina zaune da zuciya ɗaya da ke kuma ni ma saboda ni san da nake miki wanda ki duba yau shekara 10 muna tare da ki. To wace amana ce da ta wuce wannan haba taso ki zauna. Taso. Hani da shi ke zauna. Mu je dai da bace. Ko? To waje. Honey, my honey. Honey. Ina ganin alhamdulillah tunda Allah ya sa gaskiya ta yi halinta ta fito. Ina ganin ya kamata mu koma gida. Gaskiya ya kamata mu koma gida wani saboda tunda na san watakila shi ma abubuwan haka ya riga ya abu tunda na san gidan can ba abinci ba komai watakila shi ma ya tafi. Wata mu koma abu. Me zai hana Honi mu ƙara koda sati biyu? Wani ni hankali na tashi da gidan nan ba na son duk wani abu da zai ƙara aje ni a gidan dama na yi haka ne saboda mu gudun wancan matsala kuma kin ga an gudu ba a tsira ba tun da dai ina sa gaskiya ta yalanta wannan mu tattara ina mu kada kuma ana zaune na kafin sati ɗin mutum ba san kuma me zai ƙara biyo bayan wannan abu ne Ai ba ma komai Honi. a Honi kin gani kin fara wannan wasan naki ko wani a'a ni dai kawai dai mu tafi kawai. To yaushe za mu koma? Ina ga gobe ko? Bayan ki kusa. Ai ni wallahi ya ma mu nisa. Tun da dai tare da kai zan tafi da ina so a ƙara sati ɗaya. An bishe nake ga kunnen ki. A so mu tafi kawai. Wani kai kin ga gida?
yanda ya kura Ka duba ka ga yanda ya kura yanda ka san mun shekara ɗaya ba ma gidan nan. wa ba mutum duk fasati ɗaya fa muka yi. Diba ka ga motar nan ma yadda ta yi. Ji wannan mota ita ma yanda ta yi. Mu shiga ma daga cikin mu ga Allah isa cikin ma bi kura Shi ba. kenan mu shiga honi. Oh, mun sha hanya honi. Gida ya Oh. Kina jin sosai. Ina da matsala da sa. Anya auren nan ba daga shi za a yi zuwa mutane. Abubuwan ne yadda nake tunani ba haka da akwai dan tare da nake tunani har yanzu su tabbata ba kamata a daga abin da su yi. An kuwa da bikin nan da kusa da wani matsala. Wannan ne Na akwai matsala. Asirin mutum ruwa zai yi. wani asiri Saboda ina da ciki. ciki ko Na uku ya zama dole a yi wannan bikin. Cikin watannin nan ba sai an ƙara wata ba. Wallahi asirin mutum ruwa zai ciki. wai tsaya tukuna cikin waye. Cikin kamana. Kamantar da muka je wannan gidan abin da ya faru. Akwai dai sake a magana. Ni fa dama fa tun da na fara ganin jiki ni ba gaba ɗaya ban gane ne. Fesan zargi na kake kenan. Ba magana zargi ba gaskiya ni ce ba. To ni bayan kai ban taɓa sanin wani ɗan ji a rayuwata ba kai ne farko kuma kai ma ka sani. Kuma wallahi ciki gare ni. Ka ga ba zan cama daga fiye. Duk ma yadda za ka yi ka ce kai. Aure dole. Ni dama abokanai na tabbas Tanimu ya yi gaskiya ya ga abin. Ya sha ga anya ba tsalle-tsalle ta fara yi ba. Namiji ke kanan ajai. Ka yi abu ka dawo kana burin kunya? Eh kai mana. Da zai ki nemo uban ɗanki amma gaskiya ba. Kai ne uban ɗana. Ni dai To ka jira in haihu mana bai auren ba a je asibiti a gwada. ni dai yanzu kina ji ba wannan ne magana ba ko ma menene gaskiya ni sai na kammala gini na cik da cik za a yi bikin kin ga dora a daga sannan kuma wannan magana da kike shigo min da shi sai na yi bincike sosai a kansa kina ji na to sai an gina Kaga. To cikin nawaye? ruwa ne Wallahi cikin ka ne kuma da yadda za a yi sai dai ai za ka dawo ka same ni. Wallahi sai na tona asirin ma. Asirin tona shi zan yi. Me kake nufi? Ka ɗarka man cikin mu je da kai. dole hakura in daɗe gidan nan in shiga birni ko ni ma in ga zan ƙara samun wata ƙwaƙwarar sana'a ko in gansu ko na ladubo su duk inda suke wallahi na shiga garin nan gida layi zan ke bi wallahi sai na ladubo shi dan bakawa ko ina kwaɗo wallahi kenan ba Wa yake sallama ne? kai Allah alhamdulillah Allah ya damar da sarki na lafiya lau wallahi har na nemo dan makulli ina kokarin na kulle tun da na ga kayan abinci ya kare ba ku yi tunanin za Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wata mutuwa aka kara Me? Shamsiya, ki ce kun dawo? Ke nan ba wannan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wani da sake. Yaya ne? Wallahi na yi kewa. Ban taɓa sanin cewa kuna da amfani, siriki yana da amfani ba sai a bana. A girka haide ni ban san wahalar girki ba haide yi ba. Amma yanzu yaro tun da kuka tafi. In dafa. Idan na yi tsuguno wallahi sai je dawo tare da na shekarar jiya ba ya tafiya an ba ku kuka san abin da za ku danna ba wannan ne kadai kuka manta ba ku nuna mun shi Abba. Ina ce ka tafi ne Abba. to annan na ce muku ai ban niyyar tafiya ba sai yau da na nemo dan mukulli in kulle gidan kuma sai Allah ya yi kun dawo kai Allah ga kurin rahim Allah ya saka muku da alkhairi Abba tsaya. Abba wallahi idan ka ci gaba da zama a gidan nan wallahi saki tara zai mu. nawa Wallahi tara zai mu dan Allah dan Annabi Abba ka rufa mun asiri
dan girman Allah abba ya dade bai sake ki na gaya miki cewa kika wata kika kashe auren nan wallahi ni ban tafi ko ina ba ina cikin gidan nan tunda Allah ya kun dawo kaga girki ya dawo kenan ai girki ya dawo dan Allah abba ka taimaka wa rayuwa na kai hakuri ka koma gida wallahi saki na je da kar na shayo kansa da muka dawo kashe ni kawai kashe ni tunda kin tsane ni ya riga banda ke baki da tarbiyya shekara nawa kika yi a cikin gida a cikin ɗaki kira ina fama da ke daga zuwa na ɗan kwanaki kaɗan ki biki ki saka na a sage yaduwa wallahi biki isa wallahi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi sai dai ba wanda zai fita ina nan wallahi ina nan Hey!